wasu ƙayataccen gurare da duk wanda ya ziyarci ƙasashen da suke sai ya ziyarci wa'annan gurare. Shi yasa kai ma nake baka shawara idan ka ziyarci wannan ƙasashe so kar kai ƙasa a gwiwa ka kai wa wa'annan gurare ziyara. Saboda za ka ga abubuwan mamaki da ilimi da nishadantuwa da abin da zai ƙayatar da kai a wa'annan gurare. Su ne kamar haka. Farko dai akwai Tower Bridge a ƙasar Ingila, London kenan. Wannan gadar ta London, duk wanda ya ziyarci London zaka ga baya ƙasa a gwiwa sai ya kai wannan gada ziyara. Na biyu kuma muna da Eiffel Tower, wannan karfen na Paris. Shi ma wannan karfen na Paris yana jan hankalin mutane, kai karshe ma ya zama kamar sunna ne ga duk wanda ya shiga Paris ba a ganshi a gaban wannan karfen ba to kamar bai shiga Paris bane. Na biyu kuma muna da Burj Khalifa, wannan dogon ginin na Dubai. So shi ma duk wanda ya shiga Dubai bai je ya yi hoto a gaban wannan karfe ba ko dai ya kai wa wannan karfe ko kuma mu ce wannan gini ziyara to shi ma ana kallon sa tamkar bai je kasar Dubai bane ba. Na uku kuma ko kuma in ce na hudu muna da La Sagrada Familia, wannan babbar cocin da take Catalonia, Barcelona. So wannan coci ce mai dimbin tarihi, Anthony Guindi shi ya fara ginin ta, sannan kuma har yanzu ana nan ana gina ta ba a gama gina ta ba wannan cocin. Sannan kuma na biyar muna da Coliseum, wannan tsohon ginin ko kuma mu ce tsohon filin wasa na Roma wanda Romawa suka gina shi shekara dubunnai da suka wuce. To wannan shi ma gini gashi nan dai gini ne tsohon gini amma kuma za ka yi mamakin yadda yake ɗaukar ma'abota yawon buɗe ido. Shi ma kuma duk wanda ya shiga ƙasar Italy bai je ya kai wa wannan guri ziyara ba ana ganin sa tamkar bai je ƙasar Italy ba. Sai na shida kuma muna da TV Tower wanda yake ƙasar Germany. Shi ma wannan gini yana ɗaukar hankali kuma yana ƙayatar da 'yan yawon buɗe ido, kuma shi ma duk wanda ya ziyarci ƙasar Germany especially in ya shiga garin Berlin bai kai wannan gini ziyara ba to ana ganin tamkar kawai ya dan je yawo ne gararan ba ya dawo bai je ƙasar Germany yadda ya kamata ba. So amma ku menene ra'ayinku? Kuna gani wayannan gine-ginen suna ƙayatar da ku kuma sun kai gurin da idan kun shiga wayannan ƙasashe za ku je ku ziyarta ko kuma akasin haka ne? Ku sa mana ra'ayinku a comment section. Sannan kuma daga duk mai buƙatar irin wayannan labarai da sanin duk wani update a kan ƙasashen Turai da ma ƙasashen duniya to ya je ya subscribe nawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Usmaniya.